Masoya taskar Hausa Nobels, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku na jami'a ce wanda yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai ko ke ya kasance baki a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Karɓar wayar kawu Sunusi ya ce, haba Sani, me ya saka kullum kana girma kana ƙara shiga dawa? Ai dama haka za ka ce, ya faɗa yana kashe wayarsa. Don murmushi kawu Sunusi, domin idan da sabo sun saba da tijarar Sani. Wannan kenan. Ƙasar Birmu, washe gari, asibiti. Zuwa yanzu jikinta ya saki, period ɗinta ya zo har da ƙarin ruwa an cire mata. Idan ta rufe ba wai bacci take ba, tunanin rayuwa take. Gabanta ne ya faɗi jin sallamar Asim. Suhaila amsawa ta yi, tana gaishe da shi ciki ya amsa tare da tambayar ta ya mai jiki. Kallon fuskar Mardiya ta yi da ta yi fayo. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ba ta da lafiya, ta ce da sauƙi, amma ɗazuma ce mun ta yi cikinta yana yi mata ciwo. Ƙarasawa gaban gadon ya bai ce wa Suhaila komai ba. Allurar da take hannunsa ya saita ya ce, gyara zan miki allura. Da sauri ta buɗe idonta. Tana ta matsar ƙwalla, bakinta na rawa ta ce, na samu sauƙi wallahi, yanzu ba abin da yake min ciwo, ƙafar ma ta samu lafiya. Sarki hannuwa a ƙirji ya zuba mata ido, sai ka ce wanda ya ce zai mata wani abu. Duk ta bi ta ruɗe. Suhaila tashi ta ce, don Allah Mardiya ki tsaya miki allurar nan. Ita ce samun sauƙin ki, kalli ƙafarki duk ta kumbura. Wata uwar harara ta zabga mata. Asim mamaki ne ya kama shi. Ashe abin nata iskanci ne. Cikin ɗaura fuska ya ce, za ki yi abin da na ce ko sai ranki ya ɓaci? Hawaye ta share ta ce, don Allah ka yi min a hannuna. Suhaila dariya ce ta kusan suɓuce mata. Don haka ta fita, banda abin Mardiya kwana nawa ne za su mallaki junansu. Abin da take ɓoyewa dole ya gani. Asim kuwa ransa ne ya ɓace ce, ke me kika mai da ni? Ban san aiki na ba ko ɗan iska, mene abin da zai firge ni a cikinki? Kallon ki nake a matsayin ku ɗaya da na namiji. Da sauri Mardiya ta tashi ta tsaya cak da kukanta, ta ɗago da daradaran idanuwanta wanda suka fara canza launi daga fari zuwa ja. Jikinta a sanye ta juya bayanta, ya matsa fuska yana cewa, ke wace irin ƙazama ce, ki kwana ki tashi, ga jini ya fara ɓata miki jiki amma baki san ki gyara jikinki ba. To ba zan iya taɓa ki ba sai kin gyara jikinki. Sosai halayensa suke bata mamaki, ga kunyar da ta kama ta. Tashi ta yi zaune ta sauko daga kan gadon ta ce, kayana suna makaranta. Banza ya yi mata, ya fita, bai jima ba ya shigo. Leda ya miƙo mata ta amsa, kanta yana ƙasa. Cikin deep voice ɗinsa kamar ko da yaushe ya ce, maza ki je ki gyara jikinki, ki yi sauri ina jiranki. To ta ce mai shiga toilet ta buɗe leda, doguwar riga ce sai sabon wando sai pad a ciki. Wanka ta saka kayanta a cikin ledar da ya sako mata kayanta ya kawo mata. Fitowa ta tamkar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Ransa ne ya ɓaci lokacin da ya kalle ta. Ko hijabin nan na uban menene wani takurewa take a cikinsa, ko menene abin ɓoyewa a jikinta oho. Daga rigar ta ya zama wandon ƙasa, da sauri ta yi rubda ciki domin bata taɓa zaton haka zai mata ba. Ta zata irin yadda ya mata jiya haka zai mata. Asim yau da kansa ya saita allurar daidai inda yake so, ya shiga sannan ya tsira mata. Banda gumi babu abin da take yi, don ma ta lura da shi kamar hankalinsa baya kanta. Shine babban samun sauƙinta. Gamawa ya saka mata auduga sannan ya ce, ki sha maganinki. Bata ce mai komai ba, ta gyaɗa kanta. Asim da sauri ya fita daga cikin ɗakin. Cikinta a sanye ta tashi zaune ta mai da wandonta. Ta zuba uban tagumi. Suhaila shigowa ta tana cewa, ya dai ko dai an sha love ne, shi ma naga kamar baya cikin nutsuwarsa. Mardiya ta ce, me kike nufi? Zama Suhaila ta ce, kin fi kowa sani. Kawai ta ce, ta koma ta kwanta. Suhaila ta ce, Mrs. Asim, don Allah me ya faru ne? Kin ga a yadda ya fita kuwa? Tabbas gaskiya fa kina da aiki wallahi. Takaici ne ya kama Mardiya ta ce, ko kuma uban aiki ba? Don Allah Suhaila ki daina saka auren da zan yi a cikin jerin aure. Ni wallahi yadda kika san da ce na fasa. Suhaila zaro ido ta ce, ki fasa ne? Gaskiya Mardiya ki daina wannan hali. Ki yanzu idan kin fasa wa zai biya miki registration? Ni wallahi yau Asim ya burge ni. Kin ga fa kaya ya baki da auduga ne saboda yana so ya kare miki darajarki da na mutuncinki. Kawai ta ce mata, domin maganar da yi mata ta yi mata ciwo a zuciyarta.
wai ba ta da maraba da namiji a gurinsa. Suhaila kayanta ta ɗauka ta shiga toilet ta wanke ta shanya sannan ta fito lokacin ta yi bacci. Kallon agogon wayar ta yi karfe 12 jarabawar yamma ce da su, ya kamata a ce sun bar asibitin nan. Tana cikin wannan tunanin ta ji ƙarar buɗe ƙofar tare da sallama. Da sauri ta ɗago kanta ta ce, wa alaikum salam, barka da rana. Dr. Haris amsawa yana kallon Mardiya da take bacci ya ce ya mai jiki. Dr. Haris ya tambaya cikin murmushi. Suhaila ta ce da sauki alhamdulillah, muna so mu tafi saboda muna da jaraba. Jan kujera ya zauna ya ce oke, ɗazu na gama duba folda ɗinku. Dr. Halima ta turo mu ta kwamfuta. Naga kumburin kafar ya yi ƙasa sai dai Allah ya bata lafiya. Amin ya Allah, Suhaila ta ce. Maradiya a hankali ta buɗe idonta da sauri ta tashi ta zauna ta ce Suhaila ƙarfe nawa? Dr. Haris sosai ya kura Maradiya ido ta farar ɗaya ya ji son yarinya a cikin zuciyarsa. Tun daga shiga zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Dan murmushi ya yi mata ya ce masha Allah kyakkyawa ya jikin naki. Da sauri ta kalle sa, ido huɗu suka yi da Asim da yake sanye cikin shadda gizina dark brown. Sosai ta haskaka farar fatarsa. Aikin cikin shadda milk color monogram. Hular da ya saka ma milk ce, hannunsa rike da briefcase da alama yanzu ya shigo cikin asibiti. Farin gilas ne a fuskarsa. Dr. Haris juyowa yana cewa oga barka da zuwa. Ba tare da ya kalle sa ba ya ce barka dai. Dr. Haris ya ce dakta ina fa kamu don Allah a taimaka mu. Ashe daman rabo ne ya shigo da ni. Dr. Halima ce min tai ɗakin nan yana ƙarƙashin ikonka. Amma ga folda ɗin na duba kafin ka shigo. Kai masha Allah wallahi ina kamu. Cikin lips ɗinsa ya kalli Suhaila ya ce na sallame ku, duk sati ku zo a wanke mata kafar ta ci gaba da shan magani. Godiya suka mai, gabaki ɗayansu fita yana ji kamar ya shaƙi Haris. Banda rashin kamun kai shi zai saka a cikin wannan zancen nasu, to wai ma ina ruwansa. Auren da za su yi na contract ne, idan maza 100 za ta tara wannan damuwar ta ci. Har ya fara tafiya ya juyo kiran Haris ya shiga yi. Haris fitowa yana cewa oga wallahi cewa nake ta bani lambar wayarta amma ta ki, wai ba ta da waya. Na san faɗa ta yi kawai bani ne ba za ta yi ba. Idan suka tafi ban san inda zan same su ba. Ya faɗa hakan cikin damuwa. Asim ji yayi kamar ya kifa mai mari ya ce ka je lab ka ce a baka result ɗin test ɗin da na turo ɗazu. To ya ce mai ba dan ya so ba. Da sauri ya juya su Mardiya har sun fito ganin yadda Asim ya tsare gida. Dole ya tafi lab ɗin ba dan ya so ba. Su kuma suka fita daga asibitin sai da ya tabbatar ya yi nisa sannan ya wuce ofis ɗinsa. Wannan kenan. A can ɓangaren Momi da sauri Momi ta fito jin kamar saukar arado cikin mamaki ta ce Ahalan ba kya ji sai da kika dawo? Cire gilasis ɗinta ta ce wallahi Momi hankali na ba zai kwanta ba. Da ƙyar ya binne na dawo, wai sati 3 zan yi. Momi ta ce Allah ya kyauta. Anisa da sauri ta rungume ta tana cewa anta Ahalan sannu da dawowa. Yau dan Allah ga ki ɗin motata, ki kai wani a cikin ma'aikatan gidan nan ya shigo min da turolin ɗita. Amsa ta yi ba tare da ta ce komai ba ta fita. Adiyan saukowa ta tana cewa anta Ahalan su ankul sun tafi tambayowa yaya aure. What? Da wuri haka? Ta faɗa haka tana kallon Momi. Momi ta ce to me za a jira? Gwara a yi abin da za a yi, wataƙila ma yau su dawo. Kawai Ahalam ta ce tana zama akan kujera. Babban abin takaicinta ƙawayenta. Kowa cewa yake idan bikin Asim ya tashi ta faɗa musu. Yanzu ina za ta saka kanta da wannan abin kunya da ya janyo musu. Zama Momi ta ce me za ki ci a dafa miki? Ahalam da abin duniya ya ishe ta ta ce ni wallahi ba na jin yunwa. Momi wai dole ne sai ya auri wannan yarinya? Wallahi shi da ita akwai bambanci. Momi ta ce Ahalam wallahi in har kina so mu daidaita da ke ba ruwanki da maganar auren nan. Wai ke ce za ki zauna da ita dukkin bikin ɗaga hankalinki? Anta Ahalam wallahi har da Momi suka haɗa suka yi wa asiri. Ba iya yaya Asim suka yi wa ba. Momi ta kasa fahimtar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa kamar family ɗinmu. A ce yaya zai auro mana bararoji kuma ba wayayya ba 'yar gidan matsiyata. Anisa ta faɗa haka hawaye na bin kuncinta. Bata san ya za ta yi ba da soyayyar Asim. Jiya yadda ta ga rana haka ta ga dare. Momi shiru ta yi musu domin ta lura dukkan wani bayani da za ta yi musu ba za su fahimta ba. Sun yi nisa ba sa jin kira don haka shiru ta fi alkhairi. Addu'ar da za ta yi musu Allah ya ganar da su gaskiya. Ahalam ta ce ashe ke ma kin gane haka. Wallahi wannan zubewar mutunci sai sawo mana. Anisa zama ta zuba tagumi ran tana mata kuna ta ce Allah ya dawo da shi cikin hayyacinsa.
Amin ya Allah, Ahlam ta ce. Rafi'a da ta fito ta ce, Anta Ahlam saukai yaushe? Ahlam kallonta ta ce, yanzun nan na sauka, hankali na ya ƙi kwanciya kamar yaya shi zai auri Barroje, 'yar zaman daji. Ke daga jin wannan maganar, aikin san aikin asiri ne wallahi. Rafi'a ta ce, Allah ya kawo ƙarshen abu. Su kawo Sunusi har sun tafi tambayo mai aure. Yadda kika san da su aka haɗa, anya kuwa ba har da su ta yi wa asirin ba. Tsaki Anisa ta ja ta ce, ke ma da kin san inda ake asirin, da ta kin tafi. Ni wallahi ba na son mace mara kilas. Banda rashin sanin ciwon kai, mace ta turƙusa wa namiji tana Allah annabi ya so ta. Ta ƙara jan tsaki. Rafi'a ta ce, kan uba lalle yarinyar nan. Yau sai na fasa miki baki. Ni sa'ar wasan ki ce? Momi ta ce, wallahi ba zan yarda ku maida min gida sansanin 'yan damba ba. Ahlam tashi ta ce, wallahi wannan hayaniyar hawan min kai take. Anisa idan an kawo turolin ɗita ki kai min ɗaki na. To ta ce mata Ahlam tashi ta rataye jakarta ta hau sama kai tsaye ɗakinta ta shiga. Yana nan yadda yake komai a gyare kamar ko da yaushe tana amfani da ɗakin. Zama ta yi a kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Buɗe jakarta ta yi ta ɗauko waya. Lambar Anti Yasira ta buga, bugu 1-2 ta ɗauka. Kuka ta fashe da shi ta ce, Anti kina ina, yaya zai zubar mana da mutunci. Momi kuma ta zuba mai ido. Cikin tashin hankali Anti Yasira ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Ko jiya na so na kira ta muka shiga mitin da gwamna, sai yanzu na samu kaina. Kwana 2 ba na samun zama. Na ji an ce Asim zai yi aure. Ba dai wannan 'yar iskar zai aura ba mai yawon banza. Ki nutsu ki min bayani dalla-dalla, don wallahi ko da ubanta take yawo auren nan ba zai yiwu ba. Share hawaye ta ce, Barroje zai auro mazauna daji, don Allah bai zubar mana da mutuncin gidan nan ba. Ki duba ki gani yadda mata masu aji suke son sa. Ko a bikina sai da wata 'yar uwar Nadim ta gansa tana son sa amma fafur yaƙi ya dinga yi mata wulaƙanci, dole ta haƙura ta bar sa ba don taso ba. Anti Yasira ta ce, a'a Ahlam, in har mutum ne kirki ce ba wani abu bane, wato kin fi son rayuwar ƙwarya ta bi ƙwarya. Ke dai abin da nake so da ke, Allah ya sa ta gari ce. Ubangiji Allah ya sa abokiyar zamansa ce, amma wannan abin duk ba shi bane. Ahlam wani takaici ne ya tokare mata zuciya. Ta ce, to shikenan zan ci gaba da yi. Yauwa diyata, Allah ya muku albarka. Ki gaida Anti Zainab. Za ta ji. Ta faɗa tana kashewa. Tashin hankali ba a saka masa rana. Haka ta faɗa a fili tana gumi. Tunda Anti Yasira ba ta saka baki ba, to fa akwai gagarumar matsala. Da a ce ta saka baki ne, to 'yar tijara ce tsaf za ta iya sakawa a fasa auren. To ita ma ta mara baya, ya kenan. Da sauri ta ɗago, Anisa ce tana jan trolley ɗinta ta shigo, ita da Ahlam ta ce, Anisa, Anti Yasira ta marawa yaya baya, ya auri Barroje. Na shiga uku, ita ma kenan ta bi sahun su Momi, shi kenan abinmu ba tasiri zai yi ba. Anisa ta faɗa tana zama kusa da Ahlam. Ahlam ta ce, Anisa menene abin yi? Ni dai ba zan yi wa kawu Sani magana ba, balle Anti Jidda. Su kaɗai za su iya faɗan nan, to kwanaki ya kira ni na ƙi ɗagawa. Saboda na san faɗa zai taimi, yanzu kuwa idan na neme shi wallahi sai ya wanke ni tas ya ci min mutunci. Wallahi ba zai zo ba, ko da ba ku yi haka ba. Aljanu ne suka naɗa mai duka shi da Anti Jidda. Zaro ido Ahlam ta ce, garin yaya haka ta faru? Tab da ma ina nan, wayyo Allah. Ba ta labari Ahlam ta yi, kwanciya ta yi tana dariya har da hawaye. Wannan kenan. Flashback. Bayan fitar su daga asibiti, mota suka tsaye suka yi ciniki. Suhaila ta ce, amma gaskiya ba mu da kuɗi a hannu, sai dai mu tura maka ta account, yanzu nan aka sallamo mu daga asibiti. Pickup ɗinsa ya cire, ya yi wa Suhaila wani irin kallo ya ce, kutu mai laifi me kuka ce? Amma dai fa ku da hankali, ni za ku tura wa kuɗi ta waya saboda ku a cikin ɓarayin ma na daban ne. Wata tsohuwa da take ciki ta ce, gaskiya jika na ka faɗa, yaushe za ka yarda a tura maka kuɗi ta cikin salula? Hanya kuwa ku ba 'yan sane ba ne? Ga kunan dai kamar mutanen arziki, ko da yake 'yan jami'a ne lalatattu, duk su ne suke fitowa suna yin raye-raye suna zama 'yan fim. Shi ya saka nake cewa jikata in har za ta yi ta karatu to ta kwashe kayanta ta bar min gida. Aure shine darajar mace. Weldon Baba tela musu dai, ba jami'ar Bemu zan kai su ba, wallahi duk rabi da kwatanta. 'Yan shan jini ne, akwai ƙungiyoyin asiri. Zaro ido tsohuwan nan ta runguma kayanta, ai ba ta san haka abin yake ba, da ba za ta yi magana ba. Suhaila da ranta ya gama ɓaci ta ce, wallahi sharri kuke mana. Ke ko uwa ce a gare mu, amma kika yi mana wannan sharri, ku je ku da Allah. Mai mashin ɗin ne ya fito zai mari Suhaila, jiya an riƙe mai hannu. Suhaila da sauri ta kalli Muktar ta ce, bar shi ya mari ni, wallahi da yau na nuna masa wacece ni a cikin garin nan, na nuna mai gata na.
banda tsabar rashin mutunci ya za a yi bai ɗauke mu ba ya dinga faɗa mana baƙar magana. Wallahi yau da kai da na sani mara iyaka, kuma Allah ya isa mu ba karuwai ba ne. Duk macen da kuka ci tana makaranta sai ku ce mata karuwa. Muktar ya ce ku yi haƙuri ku nuna mai tarbiyyar ku, kai kuma idan halinka ne Allah zai haɗa ka da daidai kai. Da Allah can malam sakar min hannu ko yanzu na yanke ka da wuƙa. Idan na kifa. Muktar ya faɗa haka cikin taurin zuciya. Asim da ya gaji da jiran Muktar ya fito daga motar shi ya ce ba zai fito ba tunda dai su ba san darajar kansu ba. A ko ina faɗa suke shi in ban da dole ma me zai da yarinyar nan. Kallon Muktar ya ce kai fa nake jira. Muktar sakin bai na ɗin ya ce oke ina zuwa. Sakin sai ya tayar da mashin ɗinsa ya tafi. Muktar ya ce me ya haɗa ku da shi? Suhaila ta ce babu kuɗi a hannunmu sai na ce zan tura mishi, shine ya fara zage-zage. Tsohuwar nan ta taya shi. Bata ƙarasa zancenta ba, ta ƙarasa rufe baki. Dukkansu suka taho a guje za su riƙe Mardiya. Cikin zafin nama da sauri Asim ya taro ta. Da zafin ranar da ake yi shi ya haifar mata da jiri. Da sauri Afiya ta fito daga cikin motarta. Idanuwanta ba sa gani, wani irin dishi-dishi take gani. Allah take wata babbar mota ta wuce sai ta tsallaka, da yake titin gida biyu ne, ita tana ɓangaren dama su suna hagu. Tunda take da Asim bai taɓa rungume ta a jikinsa ba, ko arzikin riƙe mata hannu ba ta samu ba. Ɓangaren Asim kuma jin wani irin shock yayi sakamakon rungume ta da yi a cikinsa, abinda bai taɓa yi wa wata mace ba. Ko sa'adiyan da suka fara girma daina rungume su saboda matsalar da yake fama da ita. Mardiya da kanta yake tsananin sara mata, ta saki wani irin kuka mai ban tausayi, ga fatarta da take mata wani irin ciwo. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace 'yar gayu ce, mace 'yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu. Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki 'yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata 'ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace. Fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800. Masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na Jami'a ce, wanda Ummu Yasmin ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels, da wannan nake cewa mu haɗa wani jikon masu sauraro.